Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin sirrin ruhi VIP kashi na uku, wato episode 3 na yau January 8, 2023. Wata alayya gare ku a daidai wannan lokaci. Ku danna subscribe na YouTube channel na Hausa Novels TV, kuma ku danna ƙararrawa. Sannan kuma ku danna follow na Facebook page na Hausa Novels TV, kuma ku danna ƙararrawa. Rubutu, tsara da karanta na ni Ismail Modibo. Kamar yadda kuka sani, za ku same ni ne a number waya kamar haka: 09134295371. Zan maimaita 09134295371. Tare da ni Ismail Modibo a Hausa Novels TV, littafin sirrin ruhi VIP kashi na uku. Hiyatu da fake ɗin ba ƙaramar yarinya ba ne. Sun fito bakin titi sai traffic jam ya afku sanadiyar wata mota da ta ɗan samu damuwa. Juya wannan da Mumina za ta yi, sai ta ci karo da wata tsaleliyar mota tana ta kyalle. Gaban motar direba ne da wani santalelan matashi. Bafulatani ne, dogo, fari, kyakkyawa, yana da faɗi da murɗewar jiki. Daidai misali, fuskarsa zagaye take da gemu da ya ƙara masa kyau. Yanayin askinsa da ya yi, yadda ya kwaye ƙirjinsa waje, da ita kanta suturar jikinsa da appearance nasu sun bayyana da lalle baya ji. Balle ga idanunsa da suke a tsaitsaye. Ya ƙura ma Mumina ido, yana mata wani murmushi mai ɗauke da bayanai, wanda ya sanya gabanta ya faɗi, hankalinta ya tashi, ta yi saurin kau da kai. Anan muka tsaya a jiya, yayin da Ali yanzu za mu ci gaba. Lokacin da wannan bafulatanin gayen ya ci gaba da Mumina wannan mugun kallo, sai ya zama na cewa ya sanya ta tsargu, hankalinta kuma ya tashi, da haka ta yi saurin kau da kai. Ashe akwai wasu ƙartun a nan bayan motarsu su biyu. Ɗaya zabgege ne ƙwarai, ɗaya kuma madaidaici ne. Zabgegen ne ya soma lura da yanayin da matashin yake ciki, ya ce, "Bandirawa Babuga Noi, wodi habaru." Wato ma'anar hakan shi ne, Babuga bros, ya ake ciki ne? Akwai labari ne? Babuga ya shafa gemunsa ya ce, "Habaru wodi my darling macido." Ma'anar hakan shi ne, labari fa ya samu. My darling macido, ma'anar macido da Fillanci shi ne bawa, kamar a ce bawan Allah. Wato macido da Fillanci yana nufin bawan Allah, wanda da Larabci shi ne Abdullahi. Wannan babe ta shiga raina, ta samu wuri ta zauna, so we have to follow them, mu ga destination nasu. Macido ya duba ya ga Mumina da Aslamiya. Wasu ya suke bandira? Hey bagal, wasu aka goya mana. She's so cool and sexy, I swear. Macido ya murmushi ya ce, if that is the case, babu buƙatar binsu, don fa na san gidansu yarinya. In fact ma ƙawaye ne sosai. Wasu ta bayan sunanta Fatima, ana ce mata Mumina, saboda yarinyar ‘yar arziki ce, I'm telling you, kuma ‘yar babban gida ce. Babuga ya shafa gemunsa cikin murmushi ya ce, ko ita ta yanke ma good moral cibiya, really don't fucking care Macido. Za mu je gare ta. Ya sake sakar mata kafirin murmushi, a daidai sanda ya ga ta waigo, ta sake runtse ido tare da kau da kai, tana cewa a ranta, wani kalan ɗan iska ne, Allah shi kare ni daga sharrinsa. A sannan ne traffic jam ɗin ya yi sauki, da yake su Mumina akan mashin suke, sun yi saurin wuce su. Ai kuwa nan da nan motar su Babuga ta bi su tana take musu baya. Mumina ta waiga, ta gane motar Babuga ce, kuma lallai ba alheri abinsu da yake. Aslamiya, sanda mun tsaya wajen traffic jam ɗinsa, wasu mai mota yana ta kallo na, and I smelled something fishy. Ko da jin batun Mumina, sai Aslamiya ta tsaya da mashin ɗinta, wanda ya sa su ma suka tsaya dukansu a gefen titi. Babuga ne ya soma fitowa kafin ƙartinsa su ma su take masa baya. Aslamiya sai ta fuskance shi a sanda Mumina ta maƙale a bayanta saboda tsoro. Wane ne kai? Kuma wani dalili ne naka na bibiyan mu? Babuga ya murmushi ya ce, calm down baby, wannan fushin naki har haka? Okay, let me introduce myself. Da farko dai sunana Babuga, and I'm expecting nothing from you apart from this beautiful Guriya Mumina. Ya zanye, love at first sight. So it's better ki bani ita hankali kwance ko kuma me?
Are you fucking out of your mind? Wacce basa arziki ce kamar mumina za ta ganka a hakanka ruwan ‘yan tasha ruwan karuwar Lagos ta yi ta bi ka. So let me clear the air for you, Mr. Babuga. Inda ina numfashi is better for you. Hanyar da mumina ta bi, kar ka kuskura ka bi ta. Soido. Ta kama hannun mumina ‘yan furta. Hey, Bengel! Matsudo ya yi saurin dakatar da su, ya yi masauran mazan biyu ishara da ido. Me ma'anar soido? Ma'anar soido shine ɗan iska kawai, ko kuma zagi ne mai nuna insulting da fillanci a ce ma soido. A sanda ta kama hannun mumina ta ce mumina ‘yan furta, ma'anar ‘yan furta muje. Ma'anar kuma Bengel shine mace yarinya. Wasu filancin sukan yi amfani da Bengel gaba ɗaya ga yaro da yarinya gaba ɗaya, a yayin da wani filancin kuma Bengel kawai yana nufin ya yi specifying ne ga mace kawai. Ya yi masauran mazan biyun ishara da ido, nan da nan suka yi kan mumina da Aslamiya. Mumina ta ƙara ƙanƙame Aslamiya cikin tsorata, yayin da Aslamiya ta tsaya cikin confidence tana jiran ƙarasowansu. Ko da suka ƙaraso before su yi wani yunƙuri, Aslamiya ta dage iya ƙarfinta ta sanya ƙafarta ta shuri Matsudo a daidai burarsa. Wani ƙara da ya saki sai dai gigita su gaba ɗaya, ya zube ƙasa kame da burarsa yana murginawa iya gabas da yamma kawai. Idanunsa sun yi jajur. Aslamiya ta yi saurin ɗauko wani ƙarfe a jikin mashin ɗinta wanda yake guntu mai ƙiba. Duk wanda ya kuskuren matsuwa kusa da ni sai na masa illar da ta fita wannan shegen. Babuga duk yana kallon me yake faruwa ya ce a ransa, oh my god, yarinyar nan za ta tara mana jama'a fa, she's so violent. But no worries, mumina kamar na same ta ne. Saboda haka ya dubi Aslamiya ya ce, calm down baby, bari mu ɗan rabu da kuku. But no worries, tunda har idanuna suka ga mumina kuma ta kwanta mini a zuciya, kake tsammanin ki zaki shiga tsakaninmu. Idan kuwa kana tunanin hakan, to wannan shine babban mistake ɗinka, Mr. Babuga. Dan inda ni Aslamiya ina raye sai na zama hijabi a tsakaninku. Babuga ya ce lokaci ne zai faɗi haka. Aslamiya ya koma mota a sanda ƙartin nan biyu suka tada. Matsudo suka shigar da shi mota don fari yanzu ɓurari yake rike da burarsa. Suka tada motarsu suka tafi. Lokacin da suka bar wajen, mumina ta rungume Aslamiya cikin kuka a sanda Aslamiya ke lallashinta. It's okay mumina, babu buƙatar yin kuka don waɗannan mutanen banza. Me shi Babugan yake tsammani? Zai tsorata ki kuma ya sa ki bi shi? Ina gani with my eyes open? Never. Mumina ta ce, thank you so much Aslamiya. Always kina nan domin kare ni daga kowane kalan danger. Aslamiya ta ce, ya kamata ki rage sa tsoro a zuciyarki mumina. Ki riƙa nuna jarumta da dakewa. Ba koyaushe nake nan ba da. Mumina ta toshe mata baki. Ba za ki ce haka ba Aslamiya. A kullum kina nan domin kare ni. Muna tare har abada. Ko da ba mu tare, zuciyoyinmu suna tare da juna. Suka ƙare rungume juna kafin su koma su haye mashin ɗin su ci gaba da tafiya. Lamarin su Babuga kuwa bayan sun bar harabar wajen, tunani ya soma yi a zuciyarsa. Mumina is so innocent and simple, amma na ga alamar Aslamiya ɗinnan za ta zama mini matsala a lamarina da mumina. So I have to deal with her first. And kuka Matsudo ya katsar masa da tunaninsa. Cikin haushi ya juya. Don Allah ka mana shigo ƙatan kawai. Ita bugar taka bata daina zafin bane har yanzu ko yaya? Matsudo ya ce, bandira baka san da shekiyan nan ta shure ni bane. Wallahi shurin nan ya shuran da kyau. Shekiyar yarinya kawai kamar ƴar ƙwallo. Babuga ya ce, it's okay, in mun je gida sai ka sa ruwan zafi ka gasa. I will help you. Sauran ƙartin nan suka kwashe da dariya. Sai ka sai ɗan kaciya. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Aslamiya da mumina kuwa lokacin da suka ci gaba da tafiya, sai mumina ta ci gaba da tunanin Babuga. Ban san me yasa ba, amma ina jin gamuwata da Babuga wani ishara ne daga Ubangiji na cewa akwai wani abu da zai faru a rayuwata. Shin kuwa hakan yana da alaƙa da sirrin ruhina kamar yadda na yi mafarki? To masu sauraro, sirrin ruhi kenan, wato sirrin ruhi VIP kashi na 3. Mu tafi zuwa next week ranar Asabar, January 14.
domin jin kashi na huɗu. Wata alheri gare ku a daidai wannan lokaci.